Assalamu alaikum masu kallon mu. Kada ku manta dai kuna tare ne da Salisu bin Umar wanda kuka fi sani da Salisu wanka. To yau ma dai jaridar tamu ta ɗauko muku jaridar Labarina. Jaridar Labarina labari ne wanda ya kunshi abubuwa da dama kamar haka. Wato faɗakarwa, nishaɗantarwa, kai har ma da ban tausayi. A cikin jaridar Labarina tana ɗauke da wasu abubuwa da yawa. Wato ita Sumayya ta kasance tana son Mahmud shi ma ya rikice a cikin santa. To amma duk da dai an samu ɓacin rai a ciki akwai kafi sa kare wani kike kira kare saboda ina ɓacin akan soyayya ta akwai wata tattaunawa da suka yi da su da wakilin wato wakilin namu shine Salisu wanka ga baki ɗaya ya ɗauko bayanan wayannan bayan Allah. To ku biyo mu a cikin wannan jarida ta Labarina don jin yadda suka tattauna da su da wakilin namu. Jama'a ku biyo. Sumayya, tunanin me kike yi haka? jiya umma ta doke ni. To me kike mata haka ya faru? Abin da bata taɓa yi ba ta zazzage. Amma kin gashe ta kuwa? Na gashe ta jiya ta ki amsawa. To ai ke ce kika kori kuma. Yanzu dai za a yi a gyara wannan matsala. Yau da safe ma haka ta ki ta saurare ni. Ba matsala, ina zuwa ta so mu Rukayya. Kin ji abin da yake faruwa da Sumayya ko? Ni wallahi sakamakon da yake biyo baya fa kenan idan aka yi abu ba da tunani ba. Amma wannan magana ai ya wuce. Ba abin da ya wuce ne nake dawo da shi baya ba. Okay. Ina so mu gyara gaba ne. Okay. Har yanzu ba ta saurare ni ba. Wataƙila ne za ta saurare ni in yi sa'a in na je na same ta. Sumayya. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ki tambaye ta me za ta ce mata in ta je? To amma me za ki ce mata? Ki biyo ni. To ki bi ta ki laɓe. Yayin da kuma ya nemi wata yarinya kuma sun yi soyayya mai tsanani amma daga baya sai baban shi ya ce ba zai aure ta ba. Kai. Ya kike mata ƙarya? Ba kya tunanin sun canja? Ko kuma shi Lukman din ya canja? Zai iya yiwuwa ya canza din ko kuma zai iya yiwuwa shi Lukman din shi ma ya daranta. To ai gashi nan ma ya zo. salamu alaikum Wa alaikum salam. Wai kuma ne ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like